Barkan ku da ina wuni? Ina gajiya? Kai, ana rana. Ku tuma buru uba, ba kamar Legas ba. Sai ga arewa irin ranar su daban, na Legas daban. Amma kuma na san yan garin nan ne ko? Mu yan garin nan ne. Allah sarki. Malam daga ina? Eh? Daga ina? Wallahi tallahi, in ki manta ni. Bello! Bello! Mun zo na gida ɗaya da ke. A ina? Ko ba Karima ba ce? Ita ce. Yawwa! Ko ba Hajara ba? A ita ce. Allahu akbar. Kuma sai ba na da mantuwa tun da aka yaye ni. Ai maka bar gidanku. To Allah da iko shi da yake na da ganuwa. Ga shi na gane ku. Sosai. Ina ga shan ku. Ya kokari. Alhamdulillah. Kuma kwaji rana haka. Ba. Na yanzu ni na koma tsohon mai sai da magani. Na gargajiya. Ina sai da maganin typhoid. Ina sai da na malaria. Ina sai da na shawara. Ina sai da na basir. Sannan ina sai da na karfin maza. Ina kuma sai da na ni'iman mata. Ina sai da na ƙarin girman. Kun gane yayi. Ko ba ku gane ba? Wallahi tallahi dai ina saidawa. To rayuwa ce ta sa kawai na koma na shiga jama'atu. To daga jama'atun ma da aka yaye ni sai na shi certificate na koma dan sanda. Daga dan sanda na koma soja. Na ga babu ci ne ritaya na koma custom. Daga custom na koma immigration. Daga immigration na koma aikin gidan yari. Daga aikin gidan yari na to shine daga na ci hanci a kore ni. Wallahi tallahi amma yanzu ina da kuɗi. Me kuɗi ne ni sosai. So nake in ƙara aure. Wallahi tallahi. To yanzu me ake ciki? Eh. Za ku yi aure na ku duka ko? Idan ina son ki wallahi tallahi. Ina zuwa. Da ni? Rike mu. Me ya faru? A'a bari ban kira ɗan sanda. Me ne? Yanzu kai baka san matan aure ba a rayuwanka? Eh? Wata ce mata aure? Ko? Hello? Yawwa. Sadiq. Zo nan, zo nan. Ok, dama wannan shi ne? Wai yaron nan fa yazo ya tsaya fa tsakiyar mu shi yana so na shi bai san matan aure ba. Allah. Dama mutum mata aure wani za ka bi ta? Wallahi ta. Ok, aka ci bugu Dan Allah ya haƙuri mana. Wallahi za ka ci bugu. Yi maganin shi. Dan bugu. Kai. Kun ji wannan? Wai dai. Da ke shi. Dan Allah ya haƙuri da Allah. Ku ta sana mana. Da ke shi. Dama kai ne? Wannan Mutum mata aure wani? mata aure? Ni na sani ne. Hello, Alhaji Yusuf kana ina? Wai yau Kana ina? Eh, ka so da yara guda biyu. Kun kan wani iskan nan shine. Wallahi mun kamu. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa wato ingantattu masu kyau wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato bangaren sanyi ko bangaren ulcer ko bangaren karfin maza kamar wannan. Idan ka amfani da wannan zai maka magani wato iri daban-daban ta bangaren sanyi musamman wanda yake sa gagayen jiki ko wanda yake sa kurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke hada shi da shi a ciki za ka sha shi idan ka sha da ita Allah za a samu nasara. Sa'annan wannan yana amfani da bangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai karfi a cikin ka. Sa'annan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha da yaddar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'annan muna da wata kwaya ko in ce wasu kwayoyi guda biyu ga su a cikin nan suna amfani da 24 hours daidai lokacin da ka sha su da yaddar Allah idan har kana tare da iyalinka to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah kuma za a dace za a samu nasara. Ga dukkanin mai bukata zai iya kiran lambar wayannan kamar haka a duk inda kake duk kasan da kake a duk jihar da kake za a yi kama da shi.